ni santa da duk abinda ba hanyar kai ke bi ba mai shiriya na ni santa da duk abinda ba hanyar kai ke bi ba mai shiriya ya ilaha alalamin yau ma dai take da ya gangaro waridi saukar gare ni ya zarce zubar indararo sai ta harshe na alayi ga dukan abinda na kirkiro yarda in zamu tokuro sannan zan tuka na sisiro ga zuciyar da ta bambaro in ta saita ta yaudi na ta zarce jiya daiman kai ta yin salatin da koke su bashi da lokaci wanda ba wa'adi gare shi bari a samu damar sokaci dan isar wannan salatin ka salama rana suka yi gaci rabbana ai kawaici kar anobi aiki na yayi kunci ai man dan da mace ci sayyidil kaunu nur mai farar aniya da sahabbai a cikin salatin har da su tabi ai sannan waliyan da ba na motsi sai da su zuhuriya murshidiya na na fatima ai man isu sai da ni in karaso ko far gidanki na kwankwaso ki bani tutar nan ta so da an ganna an ganki na na marbiya ni santa da duk abinda ba hanyar ka yake bi ba mai shiriya rasina kuma gaida shehu jidani imamu la auliya qutbul aqtab mai san ka ya bi ta kuncin zuciya kaulai baye barhama mai sai ta mazaje a hanya dausi likitan zuciya shewa hanyar ka ce ni gaskiya bakan ku abban sa'adiya ya khalilar ramani ginshikin tafiya sanni dai jannatin na'imi agwan alkasim mustafa sanni dai ainul kamali habibi mai dusan safa sanni dai mutal muradi ka yarda da ni in wasafa baituka in zurfafa a duk farci na na wallafa yarda arwahu na sassafa su da dada dan zancikan ka ya nabiya karshen bayani mai mai da maza matan gida ya nazirin ya bashirin mai kawar da harkar amada ya fasihun ya hakimin an amsa kiran ka gida gida wanda yayi maka gargada ka sara shi guda guda sahibus sabarul huda ilallahil alim da ba a mai kishiya sakalaini taskar murmushi murmushi ke kyau da kai da haka zance kyau da murmushi ko shiken ya sam kamala ga kai ne ke da ta'arashi kalli kyau yayin fushi ina ma a ce na ga murmushi da zuci ta bar dangeshi armashi na je karu karbi tau aniya dai ina ma in saka ido almujtaba ko abarti ko afili duyan da kaso ga tarabba ko da sawun takalmin ka ka nuna na sannai gaba zuci ta rage fargaba kullun laifuka na sai gaba sai da abban zainaba duk niyatar almajiri ba kwa gajiya asrari komai mai sauki ne gunka ahmadu
an halitta akwai da babu dalilin ka ya Muhammadu ni dai soyayya nake so akaran mu majidu komai nau a cikin wuddu ai man dan shau sa'adu dan kisar dan hamidu aminu aminu stajib radiya ni san ta ga duk abin da ba hanyar ka yake ji ba mai shiriya dan uwa ga shawara za na baka matso ka ji dan gari kar ka yarda a masa gege duwa kula kai yan shigar wuri masu cewa da hasas ko kuma su wani nausu na garrari duniya su kamar mari ita ce muradin yi nazari ba wata karama kai bari duk da shaidanin aljanu suke tafiya salliman taslam wa illa taltaki bisu ilhimam wa kuduratil hayati ay fi khifarin wa ghtimam sai udna hawal humami ay zirfu yubatis sawam dan uwa ko akai kalar su afagen soyayyar bashar ko zaka zagaye duniyar gaba almajirai kamar na mai dosiya tare imanin mu karmu ga mu da yan wawaso duk duyi ka da din fahimtar sakar ba sa da ta dan kuso waige waige da hange hangen mu ya tsaya ga hakikanin so rabbana ka da din mu so ka sanya da an ga mu an ga so daga koina muka karasu ai ta karani sawa cikin sa ba gajiya.